izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Cewa ya samu wani ba. Wa alaikum salam. Sanaja Sara, ya jiki? Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi. Amin, na gode. Dama na zo na gaya miki cewa mai girma Mutawalla ya ɗauke ni aiki a babban ma'aikatarsa. Soyayya ta rayuwa ta kai ɗaya ne cikin raina da na kuranta, zuciya ta ba wani ko a idanu ban gani, kai ne soyayya ta, kai ne soyayya ta. Make ba wata ko ya are da nake kauna, auren ke da an yi kira na zambi ke mu tattauna, dan ke ce sarauniya ta, ke ce aminiya ta, masoyiya ke ce masoyiya. Dai sanki nake ga soyayya ta, ni ma sauka nake soyayya ta, ni ma sanki nake soyayya ta, ni ma sauka nake soyayya ta, zuciya ta sanki take karɓa ga soyayya. Zuciya ta sanki take karɓa ga soyayya, ni kaunar ki nake 'yan mata ga soyayya ta.
waya na ga ajin ba kowa ne, malam bai zo bane har yanzu? A yanzu wani da gashi kana gani da waki dajin ma shirin makadan musulma. Amma na ji an ce kana rubuta wata sabuwar waka. Ina da ina wata sabuwar waka insha Allah. Yan bai, kada da mai ta kafin malam ya zo mana. Ina karatu ba dan aiki ba. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Sam ba sa tausayin mu, ba sa jin kanmu, sun manta da namu, daga sosai ƴaƴansu wajen ne karatunsu, sun manta hidimar da muka yi gare su. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Najeriya kasar mu ce ta gado, amma a maishe mu bayi. Najeriya kasar mu ta gado, amma a maishe mu bayi. Ranar zaɓe mu ne kamfen, yawon kamfen ɗin asibiti sai sun mai damu tabbatar. Masu so birabe su kamar abin kyamar su, su mai damu bayan su, masu biyan bukatun su, muna faɗa domin su, hannukan farautar su sun ka ɗauke mu ba mu da amfani. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na ne. Mu bar nuna bambanci, ga juna mu yi adalci. Najeriya da karamci, arziki babu talauci, shugabanninmu su ne ke kwashe komai. Mun ɗauki yarda mun ba su dukkanin komai. Harkar karatu tsada, abincin mu ma yayi tsada, rayuwar mu ma ta yi tsada. Wasu su kwana da yunwa, ko kuma ku kwana a daula. Mulki ya sa kun shagala, kun mata da zancen Allah. Mu bara man kone ni ke rance, a gefe ga OMC ya yi sarace. Shugabanni Najeriya, ku yi mana adalci, ku tausaya mana. Muna cikin wahala, an bar mu muna walla. Jira maka ya sare rayuka, ga tsadar kwanuka, ki da lafiyar kwanuka. Ba sa gyaran hanya sai dai gyaran karya, san ba sa duba mu suna mai ke damu. Saman masoyi kamar irin nawa da budurwar da ta yi damori, dan kwararre ne kai fagen soyayya, samari na duka na kore. Kayi mun kamo ka saka ni cikin kejin so, ka rufe kyaure so da ƙaunar ka habibina. Ilahirin jikina yanzu ta daure, ji nake yi kamar ba ne bace masoyina, tsorikin hannu. Da hankali ne ake tunani, a zuciya ne ake aje so. Cikinta ne na killace ki, masoyiya mai farin idanu.
zuciya ne ake aje su cikinta ne na killace ka masoyina farin ciki na. Ban yi zaton koda da wasa za na tsinci kaina cikin wani yanayi ba. Ni ma ka so min a makaddari na a lokacin da ban yi zato ba. Masha Allah, alhamdulillah, kaban masoyiya ba mai shirme ba. Ni ma ina yin godiya ga Allah da gaban cikon buri mai kyawun haiba. Ni na ji daɗi, Ni ma na ji daɗi da mun ka kasance a cikin soyayya. Waya na ga ajin ba kowa ne. Malam bai zo bane har yanzu. A yana wani da gato kana gani da waki dajin ma shirin makadan musulma. Amma na ji an ce kana rubuta wata sabuwar waka. Ina da ina hire wata sabuwar waka insha Allah. Yan bai, kare na mai ta kafin malam ya zo mana. Ina karatu ba dan aiki ba. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba. Sam ba sa tausayin mu, ba sa jin kanmu, sun manta da namu, da sosai ƴaƴansu wajen ne karatunsu, sun manta hidimar da muka yi gare su. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Najeriya kasar mu ce ta gado, amma a maishe mu bayi. Najeriya kasar mu ta gado, amma a maishe mu bayi. Ranar zaɓe mu ne kamfen, yawon kamfen ɗin su fiti sai su mai da mu top 10. Masu so birabe su kamar abin kyamar su, su mai damu bayan su, masu biyan bukatun su, muna faɗa domin su, hannukan farautar su sun ka ɗauke mu ba mu da amfani. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na ne. Mu bar nuna bambanci ga juna mi adalci, Najeriya da karamci, arziki babu talauci, shugabanninmu su ne ke kwashe komai. Mun ɗauki yarda mun ba su dukkanin komai. Harkar karatu tsada, abincin mu ma yayi tsada, rayuwar mu ma ta yi tsada. Wasu su kwana da yunwa, ko kuma ku kwana a daula, mulki ya sa kun shagala, kun mutane zancen Allah, mu bara man kowane. Ni ke rance a gefe ga OMC, ya yi sarace shuwa
tausaya mana. Muna cikin wahala hambar kuma na balla na muka da asarar rayuka da tsadar kwanuka ki da lafiyar faduka casa gyaran hanya sai dai gyaran karya san masa duba mu suna mai ke damu Bai manko waya na ga ajin ba kuwa ne malam bai zo bane har yanzu a yana wani da gato kana ganin da waki dajin ma shirin makadan musulma amma na ji an ce kana rubuta wata sabuwar waka. ina da ina da wata sabuwar waka insha Allah. bai kada da mai ta kan malam ya zo mana ina karatu ba dan aiki ba ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ne ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ina karatu ba dan aiki ba san ba sa tausayin mu ba sa jin kanmu sun manta da namu daga sosai ƴaƴansu wanda ne karatunsu sun manta hidimar da muka yi gare su ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na Najeriya kasar mu ce ta gado amma a maishe mu bayi Najeriya kasar mu ta gado amma a maishe mu bayi ranar zaɓe mu ne kamfen yawon kamfen ɗin asibiti sai sun mai damu tabbatar ba su so birabe su kamar abin kyamar su mai damu bayan su masu biyan bukatun su muna faɗa domin su kan farautar su sun ka ɗauke mu ba mu da amfani ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ne mu bar nuna bambanci ga juna mai adalci Najeriya da karamci arziki babu talauci shugabanninmu su ne ke kwashe komai mun dauki yarda mun ba su dukkanin komai harkar karatu tsada abincin mu ma yayi tsada rayuwar mu ma dai tsada wasu su kwana da yunwa ko kuma ku kwana a daula milki ya sa kun shagala kun mutane zancen Allah ku fara man kone a gefe ga OMC ya yi saraje shugabanni Najeriya ku yi mana adalci
ku tausaya mana. Muna cikin wahala amma kuma na balla jijira maka da asarar rayuka da tsadar kwanuka kiɗa lafiyar baduka wasa gyaran hanya sai dai gyaran karya san masa duba mu suna mai ke damu bai manko. Waya na ga ajin ba kuwa ne, malam bai zo bane har yanzu. A yana wani da gato kana ganin da waki dajin ma shirin ma'adar musulma. Amma na ji an ce kana rubuta wata sabuwar waka. Ina da yake da wata sabuwar waka insha Allah. MI, kada da mai ta kafin malam ya zo mana. Ina karatu ba dan aiki ba. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Sun ba sa tausayin mu ba sa jin kanmu sun manta da namu daga sosai ƴaƴansu wajen ne karatunsu sun manta hidimar da muka yi gare su. Ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na. Najeriya kasar mu ce ta gado amma a maishe mu bayi. Najeriya kasar mu ta gado amma a maishe mu bayi. Ranar zaɓe mu ne kamfen yawon kamfen ɗin asibiti sai sun mai damu tabbatar. Masu so birabe su kamar abin kyamar su mai damu bayan su masu biyan bukatun su muna faɗa domin su hannukan farautar su sun ka ɗauke mu ba mu da amfani. Ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ne. Mu bar nuna bambanci ga juna mu yi adalci. Najeriya da karamci arziki babu talauci shugabanninmu su ne ke kwashe komai. Mun ɗauki yarda mun ba su dukkanin komai. Harkar karatu tsada abincin mu ma yayi tsada rayuwar mu ma ta yi tsada. Wasu su kwana da yunwa ko kuma ku kwana a daula milki ya sa kun shagala kun mutane zancen Allah mu bara man ko ne ni ke rance a gefe ga OMC ya yi saraje shugabannin Najeriya ku yi mana adalci ku
tausaya mana. Muna cikin wahala amma kuma na balla titira maka da sare rayuka da sadar kwanuka ki da lafiyar kwanuka ba sa gyaran hanya sai dai gyaran karya san ba sa duba mu suna mai ke damu. Bai manko waya na ga ajin ba kuwa ne malam bai zo bane har yanzu. A yana wani da gato kana ganin da waki dajin ma shirin ma'adan musulma. Amma na ji an ce kana rubuta wata sabuwar waka. Ina hira da wata sabuwar waka insha Allah. Ai, kare rama ita kafin malam ya zo mana. Ina karatu ba dan aiki ba. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba. Sam ba sa tausayin mu, ba sa jin kanmu, sun manta da namu, da sosai ƴaƴansu wajen ne karatunsu, sun manta hidimar da muka yi gare su. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Najeriya kasar mu ce ta gado, amma a maishe mu bayi. Najeriya kasar mu ta gado, amma a maishe mu bayi. Ranar zaɓe mu ne kamfen, yawon kamfen ɗin asibiti sai sun mai da mu tabbatar. Masu so birabe su kamar abin kyamar su, su mai damu bayan su, masu biyan bukatun su, muna faɗa domin su, kan farautar su sun ka ɗauke mu ba mu da amfani. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na ne. Mu bar nuna bambanci ga juna mi adalci, Najeriya da karamci, arziki babu talauci, shugabanninmu su ne ke kwashe komai. Mun ɗauki yarda mun ba su dukkanin komai. Harkar karatu tsada, abincin mu ma yayi tsada, rayuwar mu ma ta yi tsada. Wasu su kwana da yunwa, ko kuma ku kwana a daula, milki ya sa kun shagala, kun mutane zancen Allah, ku bara man kowane. Ni ke zance a gefe ga OMC, ya yi sarace shugabanni Najeriya, ku yi mana adalci, ku
tausaya mana. Muna cikin wahala hambar kuma na balla jijira muka da asarar rayuka ka sadar kwanuka ki da lafiyar maluka ba sa gyaran hanya sai dai gyaran karya san ba sa duba mu suna mai ke damu Bai manko waya na ga ajin ba kuwa ne malam bai zo bane har yanzu a ina ma da gajo kana ganin da waki dajin ma shirin makadan musulma amma na ji an ce kana rubuta wata sabuwar waka. ina hire wata sabuwar waka insha Allah. yan bai kare da mai ta kafin malam ya zo mana. Ina karatu ba dan aiki ba. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Ba sa tausayin mu ba sa jin kanmu sun manta da namu daga sosai ƴaƴansu wanda ne karatunsu sun manta hidimar da muka yi gare su. Ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na. Najeriya kasar mu ce ta gado amma a mai shemu bayi. Najeriya kasar mu ta gado amma a mai shemu bayi. Ranar zaɓe mu ne kamfen yawon kamfen ɗin asibiti sai sun mai damu tabbatar. Masu so birabe su kamar abin kyamar su mai damu bayan su masu biyan bukatun su muna faɗa domin su kannikan farautar su sun ka ɗauke mu ba mu da amfani. Ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ne. Mu bar nuna bambanci ga juna mai adalci. Najeriya da karamci arziki babu talauci. Shugabanninmu su ne ke kwashe komai. Mun ɗauki yarda mun ba su dukkanin komai. Harkar karatu tsada abincin mu ma yayi tsada rayuwar mu ma ta yi tsada. Wasu su kwana da yunwa ko kuma ku kwana a daula. Mulki ya sa kun shagala kun mutane zancen Allah. Mubaraman ko ne ni ke rance a gefe ga OMC ya yi sarace shugabanni Najeriya ku yi mana adalci.
ku tausaya mana. Muna cikin wahala an bar mu muna balla. Titira muka da asarar rayuka, da tsadar kwanuka, kidnapping baduka. Wasa gyaran hanya sai dai gyaran karya. San masa duba mu suna mai ke damu. Bai manko waya na ga ajin ba kowa ne, malam bai zo bane har yanzu. A yana malam da gato kana ganin da baki dajin ma shirin makadan musulma. Amma na ji an ce kana rubuta wata sabuwar waka. Ina da hira da wata sabuwar waka insha Allah. Yan bai, kada na mai ta kafin malam ya zo mana. Ina karatu ba dan aiki ba. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba. Sam ba sa tausayin mu, ba sa jin kanmu, sun manta da namu. Daga sosai ƴaƴansu wajen ne karatunsu, sun manta hidimar da muka yi gare su. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Najeriya kasar mu ce ta gado, amma a maishe mu bayi. Najeriya kasar mu ta gado, amma a maishe mu bayi. Ranar zaɓe mu ne kamfen, yawon kamfen ɗin asibiti sai sun mai damu top 10. Masu so birabe su kamar abin kyamar su, su mai damu bayan su, masu biyan bukatun su, muna faɗa domin su. Hannukan farautar su sun ka ɗauke mu ba mu da amfani. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na ne. Mu bar nuna bambanci, ga juna mi adalci. Najeriya da karamci, arziki babu talauci. Shugabanninmu su ne ke kwashe komai, mun ɗauki yarda mun ba su dukkanin komai. Harkar karatu tsada, abincin mu ma yayi tsada, rayuwar mu ma ta yi tsada.
tausaya mana. Muna cikin wahala amma kuma na balla jira maka ya sare rayuka ka sadar kwanuka ki da lafiyar kwanuka ba sa gyaran hanya sai dai gyaran karya san ba sa duba mu suna mai ke damu Bai manko waya na ga ajin ba kuwa ne malam bai zo bane har yanzu a yana wani da gato kana ganin da waki dajin ma shirin ma'adan musulma amma na ji an ce kana rubuta wata sabuwar waka. ina hire wata sabuwar waka insha Allah. ai kada da mai ta kan malam ya zo mana ina karatu ba dan aiki ba ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ne ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ina karatu ba dan aiki ba san ba sa tausayin mu ba sa jin kanmu sun manta da namu daga sosai ƴaƴansu wanda ne karatunsu sun manta hidimar da muka yi gare su ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene Najeriya kasar mu ce ta gado amma a maishe mu bayi Najeriya kasar mu ta gado amma a maishe mu bayi ranar zabe mu ne kamfen yawon kamfen ɗin su fiti sai su mai da mu tabbatar masu so birabe su kamar abin kyamar su mai damu bayan su masu biyan bukatun su muna faɗa domin su kan farautar su sun ka ɗauke mu ba mu da amfani ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ina karatu ba dan aiki ba domin na san menene yanci na ne mu bar nuna bambanci ga juna mai adalci Najeriya da karamci arziki babu talauci shugabanninmu su ne ke kwashe komai mun ɗauki yarda mun ba su
tausaya mana. Muna cikin wahala hambar kuma na balla na muka da asarar rayuka da tsadar kwanuka ki da lafiyar maluka ba sa gyaran hanya sai dai gyaran karya san masa duba mu suna mai ke damu.